an bar shalma kan yanti lurdum dan mi man toci da woman da biyalle munafici sunnawo miliyon da bayi ka doshi ku zan to ba al'azra da hangama tun mu dokan bar ku sunnawo forma kana ku zan ya yiwo mata ku shanda ku za so pati na ka zama ni vapo ya ina ala shida nan da mai ya high five million min dan da bari da yi ya fara mu a wajen kuwa don wannan latin ki ba ni nyamma ta da chama ta lihir lagata agora kamun chanchia obira ni ma tu ma na pa mo ni mo obira mo so kunu ngunda pa ai biya ba mar nguna agban be muksun se mo nyingban pa anya na fa me plan karsana ma yindu no ka gre concrete ka la so foundation ka bi ba para por kan foundation agbadio ai manda so para so kana garsha bwari mangunyami bwari mangunyami wole nyama para so kana garsha bwari mangunyami yar simsuna balantiri nayi kabin yuko abin nan ali dan ka jalla la mun yi da nan ala shi ka mai mamma wa so ba man kuwa ka ba apa hanya kan yi taranya alo duk ko sama na ka ba hanya ma zo ka ga mo so ka sabir ka no ne dan yadda don yi ne ya fata fa ali mai anya anan yenya anan wasu na hadita sibi simme busul shaya la karam de non anan kara frut de zampiya sam bol وين سعنا السوما عزموا قوة ماما amal da shi kalaka